Wannan lokaci barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu. Kamar yadda aka saba, a yau muna tafi muku da wasu shahararrun fitattun manya-manyan fina-finai da kamfanin Sultan Film Factory. Waɗannan fina-finai ne sababbi kuma masu matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Idan ka ga wanda ya burge ka a cikin waɗannan bidiyoyin ko kuma gabaki ɗaya kake so, kai tsaye ka tuntuɓe mu ta wannan lambar waya da kake gani a cikin wannan bidiyo kai mana magana. Ni ne naku a kullum a koda yaushe wanda ya saba zaƙulo muku zaratan fina-finai da kamfanin Sultan suka fassara da sauran kamfanonuwa domin jin daɗin ku kuma da nishaɗin ku. Dan haka waɗannan su ne zaratan manya-manyan fina-finai da muke tafa muku da su. Ga duk wanda yake da sha'awar kallon fina-finan Indiyar Hausa a duk faɗin duniya a ina kake, zaka iya ɗaukar lambar waya da kake gani a jikin wannan bidiyo ka tuntuɓe mu kai mana magana. Mu kuma zamu tura ma da bidiyoyin mu a duk faɗin duniya a ina kake, kai dai kawai ka ɗauki lambar mu kai mana magana. Kada ku manta da subscribing wannan channel tamu domin a rika sanar da ku zaratan manya-manyan fina-finai da shirye-shirye mu da zarar mun dora. Wayannan su ne zaratan manya-manyan fina-finai sama da guda 10 wa'inda muke tafa muku da su. Kai tsaye da kaga wanda ya burge ka a ciki ka ce to kana son bidiyo kaza, in kuma duka kake so gabaki ɗayan su muna da su, kuma zamu ci gaba da kawo muku kuma mu ci gaba da zakulo muku fina-finai irin waɗannan masu matuƙar kyau masu matuƙar zafi insha Allah. Ku dai ku yi wa wannan channel ta mu subscribing domin a rika sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode, sai mu haɗa ku a zaratan fina-finai masu fitowa na gaba.